كأني لم أعرف لم أعرف كأني لم أعرف نديا عرفته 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 والله تالله عرفته. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الذي تركت لما أمر الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صادق المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين من سيا أسبوت إلى الدنيا وتدب لا يسبو وجرت من حسن المبادل وآحرم فقالها وشرك لا يكر بك الغربو بيسرب نور للنبو ولا يخف شارك في إدراك يترك والقلب يوزا متاشي به فاستنز إن تنتهير بك همت ولا تنتهير من دونه لك عظمة فكل بياء دونه فهو تهمة فداوى بك أول عرض ذلب وذلبة فأشرك في الأرجاء وانكش على كرب إن تنتهير بك همت إجمة تزابرو غريكا به فاستنز dan Allah sallallahu alaihi wasallam zaka nemi daukin ka tabbata shi ana kama kafa da kafa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan ta gir bika himmatu kuma himma ta zaburo gare ka bi fassadir ta fassadir ka nemi wannan bukatar ta haskaka bi alfarma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lalle ana neman ana kama kafa da mai kama kafa wanda yake zartacce ba yankakke ba babu wanda yake sallah yake sallah dan yin kanta sai dai kamun kafa da manzon Allah ko da Allah yake so bai sallah aidan da dai kamun kafa na bai kamun kafa annabi ne yake sallah kuma muke yin sallah inda annabi ba ba wanda yake sallah duk kamar aitu muni usalli sallah kamar ido gani ina yin sallah kashi kuma kamun kafar da manzon Allah a lokacin sa sahabbai barkatai sukai kai yi sukai kai in suka kai in ka tuno ma haddatul wada ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzo Allah sallama yi adula yi sallar asuba din nan a hadisin Zaid bin al-Aswad shi ke cewa bayan annabi sallama yi adula yayi sallah asuba muka ringa rubdugu muna kokarin kama hannun manzo Allah muna neman cin albarka ita ni ina cikin wanda muka dace na kama hannun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ringa safa hannun annabi a ita wallahi da hannun masa Allah ya fi kankara da kuma kamshi a hannun Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun daga wannan lokaci sai ringa fiyin haske ba nan daga yana take samu to ai mafi albarkar hannaye ne ita ba wannan annabi a daudan annabi haka Usayd bin Khudayr wa ya tashi sahabban manzon Allah din na asar mutumin Madina wanda yake da barkwanci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ina wannan barkwancin nasa mai ke dan zubure shi da sarta sai yi da gwai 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 mai ke ya Rasulullahi ka ji zafi annabi ce to shi sai a ina so na ba ta Rasulullahi inda ka taba da sandan nan ai babu gida a ciki sai sai rikici ya tare mai ya buza sai jautar sa mai ke sallallahu alaihi wasallama sai ya cire gudan da yake cikin sa gajar fata take Rasulullahi sai dai yake ringa wasa da sanda ya jabda manzon Allah shi wurgar da sandan ya rungo manzon Allah ya ringa goga cikin sai dai dan dai dabara ta ta cin mu abin da nake ta hari da sabo jiki da ita ba cikin karawa in tanta hebe ta cikin duk wani abu da iza buro maka to bi da manzon Allah take da ban wannan hasko neman albarkar manzon Allah ake yi abu jaja ai ka tulo a yakin bada akwai aswad bin gaziya ko wanda ba za la ke aita ku na yaki din da turo cikin sa Allah ya ci shi ta sanda kar cikin ka ai ci ne cikin a Rasulullahi safi ke to yi hakuri a Rasulullahi Allah ya tuwo ka da adalci da komai ina buƙatar rawa wannan sai bismillah ka tara
ta rasulun layi aiki na babu riga annabi ya fara riga sai yake dikin Allah ya saba cewa ina tabbatar cikin maza Allah ya kuma wannan shine babban buri na samu albarka cikin duk wata himma ta zaburo maka koma ga himma ta addini duk ibada da zaka yi koma kan ta gaba duk ka ta zaka koma kan ta gaba duk abin zaka duru duru akan koma nan manzan Allah wallahi in ka kama wani nan manzan Allah wallahi to ka sai ka bawo babban makarantar bayi shine manzan Allah duk abin da zaka dora kake yi wa ma menene al'ummar nan Allah bai na koma nan manzan Allah ni ji wa ma za qala Allahu fi wa ma za qala wa ma za amara bihi rabbuk ni anne an Allah yace wanda kuma umarni manzan Allah yi amma neman albarkatun manzan Allah wannan wajibi ne tunda a wajen sabon manzan Allah in ka jima hadisin Abdullahi bin Abbas amana da bin Sahal bin Sahal wanda yake cewa ni na daga sabon manzan Allah na daga Abu Usaid na daga Abu Ubayd sha manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yazo gare mu a garin mu kuna da wata katuwar rijiya ma ake sallama ka dai goma ruwa a rijiya yayi adola a cikin rijiya har ya kurkura bakin sa sai ya maida ruwan bakin ba a cikin rijiya ha kuma ɗebo ruwan nan kuma in maida na rijiya na wannan na gugan aka maida shi cikin rijiya har annabi ya tofi a cikin rijiya duk ciwon da yake damun mutum wannan rijiya take in ya sha yake shi Abdullahi bin Abbas bin Sari kita wallahi inda ka san kwanci akala sai ka bar lafiya ya bi kofi tun daga ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mata wannan tofin shi kenan in ta da hirbi kake duk abin da ya zaburo maka gasan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi fatta ne da shi ake neman haska kuwarta ba a wani abu da zaka nemi Allah ya ma dan Allah ne ba a mun tutun wannan a wajen mun sabon manzon Allah dewa dan annaka tana akwai matan nan baziya tana da maganganu da bai dace ba a baki saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu aiki sallallahu alaihi wasallam yana cin nama ko soyayye da rasulullahi ina buƙatar nama ta sai annabi ya dauko na cikin akushin nan ta maka sai yake cewa a'a ya rasulullahi na bakin ka nake so sai annabi ya dauko wanda ya tattauna da bakin ka wanda ya takuɗe da yanzu sai ya bada kana sawa yan yana haduwa da yanda shike kana da bakin ba a kuma tin tai wata magana ba a kuma ganda wani aiki na ba ta ko ba sai girma ya gama da girma dole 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 Jabir bin Abdullahi ba sabon manzon Allah bane zuwa yi ya kai da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta irin shi lafiya can da sosai sai an kwantar an tayar kan kaidar manzon Allah yana gaida mara lafiya yana tambayar wanda bai gani ba yana ziyarar wanda ba iyan ce ya taso ya zo dan gaida manzon Allah dan gaida shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izo dan ya gaida Jabir bin Abdullahi Jabir yana kwance ni shi sama sama annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola ko yayi alola yazo kansa sai annabi ya dade ruwan sai yayi fama sai bi burgi tin da kamin da yake tafiya ruwan alola ya zuwa masa yadda dan shi ke shi ke nan babu da sahabi sunansa Utubaru dan Malik Abu Bazan Allah ne mutumin Madina ne ai da shi aka da yakin Badar ina cikin takarun manzon Allah ku tubaro dan Malik ai shi har ya girma sai zamana yana shi yake limancin mutanen sa sai isa bi ciwon ido yake idan baya iya ta baya da su in an yi ruwa ko wani abu baya iya kaitarwa inda zai zo ya bada sallar ko me ne idan da manzon Allah sallama ta su da kai ana barka ne ke ce wacce so da yake kazo gida wadai iyali idan kai sallah a gurin take da inda kai sallar nan a nan ne kake inda kai a wannan idan na tsaya na ina yin sallah a nan ai kaga shike nan ni na riga samun albarka a gurin Hashim ta kika je gidansa da shi ma kike ina kike so in sallah kaga nan ina har da kake ta so da bana shi ba kada dai sai a gurin yayi sallah ai sallah sai sai a zo kidi da kidan rabin ta nan da yace ya zo shi ta gaba ka gama shi kenan ka gama irin wannan suna nan barkatai
ita duma ummu Sumayya babar Barra'u bin Malik babar Anas bin Malik ai sahabiyar manzon Allah ita ta kawo Malik ita kawo manzon Allah dan ta Malik ina dan shekara goma daga baya kuma yayansa Barra'u ya musu dinka wa ya san inda Malik dan Anas a yake a wajen ito da manzon Allah ta raza Anas bin Malik dan ke nan sunan sunan babar Malik shi kuma Anas Anas bin Malik an san inda yake wajen manzon Allah sarba da sarba an san kuma Barra'u bin Malik duk wanda bai san shi ba kace bai san yakin ne ko sai da madaka zaba da duk wanda yi wannan jaruman ya san farawar Barra'u bin Malik ko eh an san ai har a kafiya ma sai da aka duka hannun sai ka fito saboda ki fitar da wa fitar da kanka kuma sai da fitar da shi to ita Mike sallama ina dula irin baccin rana din nan sai duka ban ana taba shi sai farka sai ke tuni take shafar gumanta tana zubawa a cikin kawai da jirin ta sai yaya take ya su da aida ba an kana gumi shafar gumanka ne kuma suka shi anan ya kafa dukkan tunanin da zaka sa a cikin ka kuma da shi ne muke tawai da wajen mara lafiya in yana cuta ba shi ci ne cikin ya sai dai ko in wani himman ta so maka bihi fasta da alfarma manzan Allah ya samu kace a ga haka aka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an kawo masa abin sha abin ne da zai sha sai zo ya tsaya ya zo zai sha ruwa a hannun damar sa wani yaro anan sa kuma manzan Allah ya tsaya a kaidar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama komai da na dama yake farawa kafin ta hawo sai sha ruwan nan ya rage sai ya haka sai dubiya yake ko kai hakuri bawa wa'annan manyan da sha ya da ta dukin ya Rasulullahi madana ya yake ni iya hakuri akan albarkacin ka wannan madan annabi to kai ne kanka ta dama da barka abin ka ne ne sai ba su ba ka ci ta akan lamarin albarka akwai da wallahi ba zai hawo an kai annabi ko za ka yi hakuri ba wa wa'annan manyan ci akan albarkacin ka ni a ba abina ko su ne ba za su yi hakurin ba kowa ta zai wanda za a ba shi haka kuma aka yi da imamu na Bilal bin Rabah cikakken bawan nan ya kira sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi yadda aka yi da shi suna tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kawo manzon Allah ruwa a kasko ya kawo masa ruwa a kasko din kaskon ruwan ya sha lokacin da isha ruwan kaskon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Bilal sai wani yaro yana faɗi har ko dai babu ruwa mu sha babu ruwa mu sha sai Bilal ya ba ya sai manzon Allah ya dauki wannan ruwa sai ba Bilal ya ce ba shi sai Bilal ya ce ina ji na am ina kokwada ruwan da am ina kokwada ina ce annabci yake ba shi man yake ya Rasulullahi yaron nan ruwa yake da baya shi bai san kaiwa da ni ko ni na san waye sai gama shan ruwan sai ya bankashe saitin bakin dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya taka a cikin takarda sai ya dauko ruwan sa da sarka zuba wa yaron ya ce sha annabi sai aka ce ai yaro ruwa ya ce ni kuma kai albarkar da ni nake nema yake cewa sai ka ta in tanka girbi ka yummato in wata himma ta zaburo maka digi fasta sai annabi ka ce ni fasta cika to ba ta ka ba lokacin da ta ga sauka har ya adda gashin sa sai sahabbai rubi kawai ake sai rubi kawai ake wannan ya dauka wannan ya dauka shine ita ma ummu sulaimin ta dauki nata ai haka aka yi ta dauki nata Khalid bin Walid ya dauki nata shi nasan ne Khalid bin Walid ya bude ku isan ya bude sa sai ya dinke shi ni sa ne kike sa wurin da an zo sai ya wani in za a fita yaki shi in zai zo hi da shi wajen manzon Allah shi bacci ko bacci fa da ya sai ta ba hulan sa kana da gashi da ta bari ayi to mu ta tare da rakan da tun za ta yi turza ma a karfa bayan an gana ba da sabon annabi cin wa da shi da shi da shi ko a cikin aka farka ba ta kawo ko ina ne ba hulan ai kar a ganta abin da ta bari ya shi dan kota wani zabi ganda ko dan ya ji dan Allah har ne barkan wanda ko ka dake ya hula ka da mu kuwa kin kai ai in na sa wannan hular zaki sarka kiyama ko kudura da bayi ko bakin faro na da darfa da abai abin da ka
ke me kike ta kamar ke gashin fiyen halitta ne sai kowa dora hannu gashin fiyen halitta ne a cikin intanta hirbi kai batu kun wata himma ta zaburo maka da annaba kake da mata umma hadi kada azumi azumi take na ta dauki sai ba ki sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa ina sha ruwa sai ce ko za ki da ai zan sha ta karbi kada azumi ba ta karbi azumi ka sha ruwa sai ta sha ruwa sai ta sha ruwa sai ka fice sai to a yau ba ake gyara ce me ya faru umma hani tace azumi fa nake kuma da kaban ruwa da tace me yasa kika sha tace to ai ruwan fa bakin ka ba ya zan yi da azumi da sai bazan Allah ya dai ya ce mata azumin ramuwar Ramadana kike ko ba ta dau wuki kike tace ta dau wuki nake ta yi ba kina da zaka ko ki mika da abin ki ko wannan fa akan neman albarkatun dan Abdullahi ne sallallahu alaihi wasallam rabbi albarkan bai rabbi girman bai rabbi darajar bai wanda duk wanda zai kai da tsaba da kai wannan bai bakin da zai bakin da zai bakin da zai ba mai ibada ce da kai ba mai tayar da Allah ce da kai ba mai sanin Allah ce da kai babu mai ilimi ce da kai babu mai daidaito ce da kai ba wanda zai bude ce da kai ba wanda za a bude wa sai da kai ba wanda zai kai sai da kai ba wanda zai fada a karba sai da kai ma Allah baya yi da wani in ba da kai ba baya yarda da kowa in ba kai ba bai ba wa kowa ba sai kai dan haka yake Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wanda duk yake son ya samu Allah ya samu nutsuwa da bin Allah ibada ta zama ingantacciya karbabbiya sai koyi da manzon Allah duk ibada duk tsoron Allah duk biyayya ka in ka kana manzon Allah Allah ya yi in ka ajiye shi to Allah ya yi in kai da shi kuma Allah ya yi da in ka zo da shi Allah ya karbe ka in ka zo da wani sai a kore ka in ka fade shi Allah ya fade ka in ka kira shi Allah ya kira ka kai mata salati Allah ya ba salati ka so shi Allah ya so ka ka bi shi Allah ya karbe ka ka yarda da shi Allah ya yarda da kai dawa kashi Allah ya dauka kaka kai kurum gaba da sai Allah ya shafe shi intanta girbika hibbatu da himma da ta zaburo gare ka to biki fassal da annaban ke neman ka hasko dan fa addinin sa musulunci sa imani baya kulluwa in babu manzon Allah la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina babu inda za a yi imani ya duhu babu muhammadur rasulullah babu kai ba kamati ba ba kai ta ba musulunci ko da ba na sani shine mai sallah shine mai azumi shine mai zakka shine mai haji kuma kalmar da takawa da annabi ta cika la ilaha illallah muhammadur rasulullah ta cika kuma shine gatan na kabari shine faharin kiyama shi kai ake jira gida ya zo kowa ya daga gidan sa za mu raka shi gidan aljanna wanda iso ya raka shi ciki in ka kira kiya to ka tsaya a nan sako shine bai ceto awwalu man gado kurai duk ma mutuna wannan farkon mai shiga aljanna sannan kuma bude gidan aljanna shi ake tsaida kitabi saboda shi shi kai ake tsayawa idin butu wanda zai dubuja saka a gidan aljanna shi bai imshi bainal anbiya'i wal mursalin fa innaka maghfur kaka dai dai yadda ka zo tsakanin annabawa da manzanni kai ka dai dai gafartacci muhammad wannan annabi ake magana to me zaka yi baka dai bi kamun kafar annabi ba me zaka yi baka koyi da manzan Allah ba me zaka yi baka farfar manzan Allah sai ka ce innaka azamatul in ka zaburo da wata niyyarka wala ta kar ka kwance ta in dai annabi ka fita in duk duk ka kwance daga kuma ba manzo in laka azamatu in kana da wata niyya wala ta kar ka kwance wannan niyyar ta ga min duri kuma ba rasu
in ta wani ce kenan ka fanci ka fanci inda annabi zai karfin ma niyya ne zan karatu qur'ani saurayi niyya cikin ilmul hadisi zan yi bismillah i fituhu zan yi i yaban annabi zan yi i kasida zan masa i nasari zan rubuta kansa i isar da sakon zan yi i kira mutane zan kaso shi i to koyawa mutane yayi me yasa fa kullu biya'i duk wani haske da ka sani haske ne da ka sani kuna ku din ba hasken annabi ba huwa duhumatu wannan hasken duk ne kiran kiran ka ce duhu kiran babu kofar da zaka gani ka fita duk hasken manzon Allah ne shi kuma babu duhu ko ina haske ne wai haske irin na fitila ina kabar hasken fitila ina kabar hasken zuciya kabar hasken imani kabar hasken wayewa kabar hasken ilimi kabar hasken bauta kabar hasken tsoron Allah kabar hasken da'a kabar hasken bin iyaye kabar hasken kyautawa iyali kabar hasken kyautawa mu'amalarka ta auratayya mu'amalarka ta cinikayya da duk inda annabi ya dora ka can wani haske kake nema karfin na totilar da za a kashe ya mutu ko wani fitila da za ta kare ko hasken rana da dare zai tafi ka ko hasken wata da hasken zai tafi da shi a'a hasken ne haccan manzan Allah ya fa kullu biya in kowane haske zai iya tafiya ibab kada duhu tuna mu kun ba haccan manzan Allah bane tunda annabi ya haska ma yaushe ka baka yaushe ka kurutu yaushe kuma ka tsaya yaushe ka tsaya kai ka sani in ba dan shi ba da ba gon Allah ne in ba dan shi ba kai ma ba za ka ba Allah ba in ba dan shi ba da baka samu addinin ba in ba dan shi ba da baka samu ibada inda ba dan shi din ba ma me Allah zai yi da kai me zai me za ka yi ba in ya so ka ba me amfani ka babu haske ne wanda duk kaga ya shidu da manzon Allah ya hadillahu bi nurihi man yasha Allah ina shirye da man yasha sai ka ya hadillahu man yasha Allah yana shirye da wanda yaso bi nurihi da hasken sa waye hasken sa ko Muhammad rasulullah ma'ana duk inda zaka tsananto ka samu sanin Allah subhanahu wa ta'ala yadda zaka yi to shine kaga annabi ai ba da bayyana ya wa bi qaul arabi ta sannin kasa zulmun suna cikin zalunci wannan ya kawo wannan ya kashe wannan ya kwato wannan ya murkushe wannan ya duma da wannan wannan ya fitar da wannan ya gudu wannan ya kwato dukkan wannan ya aure a zo babu fitsara da ba za a yi ba kai da gidanka zai to mai waya tashi ka tashi kaga za ka magana ga malam Hafi ya bige ya ga dake da dukkan shi kuma ibi ka da harara ka duyo da godiya ka bar gurin dukkan wai banda da godiya kana kwace ka cikin ka dukkan a haka duniya take ba sami yakka mai kyau a taita shi cikin ta a tsakanta kai godiya cip dukkan cikin zalunci to ka samu din akan din sa a zauna sai ta shi ta dukkan ana cikin sanadin zalunci zaluncin ake akai zaluncin bai karfin ka dukkan da ba wanda ya isa kai mai shi a tsakiya jama'a sai a kashe ka waye dan kabilar wani ne yayi in kun magana sai su karar da hukunci kai kai samu duniyar ba wazir batu da dukkan kafirci ai digidar ana zaga ka abu da dukkan kafirci zo gaban ta ana yanka mata ana yanka bunsuru a daga jinin azuba akan kunci da dukkan kafirci mutun ya sassaka ita ce da kansa ina ba da dukkan kafirci mutun kaga da kansa da hada ana kaki ko da kiya i gunki don shi ne ubangiji an fi tsoron aljani akan ubangiji an manta da ubangiji an dauki tamfi shine mabuta duk abin da ake tunani na ubangiji an bar shi saboda dadewar ta yi dadewa addini mai maiƙo addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga ai lokacin ba wani addini da yake tsakanin addinin musulunci da kuma wani addini sai addinin kiristanci addinin annabi sallallahu alaihi wasallam
tsakanin ratar da yawa karni 6 babu kadan karni 6 babu kadan shekara 571 tsakanin annabi Isa da sayyidina Rasulullah to taya za a ce ga wata bauta an mammanta ma da komai har Auza'i Amr bin Hisham al-Auza'i ya kawo musu bautar gunki a fara zamun a fasasa gunki a ta anan an cika Ka'aba da gumaka gida a makon jiya da kowa da gunki kowa da irin haka a haka Isa mutuniya bada ya bayyana wa biqa'ul arabi sasannin kasa zulmun suna cikin tsananin zalunci wa zulmatin da duk kafirci Isa bai ce iya maka ba Isa bai ce iya Madina ba a'a ai shi annabi dukkan ko ina duk duniyar gabaki ne shi kadai da annabi kowa a tattaka a watsan shi yau ga annabi ya bayyana yana bayyana fa asharqatil arja'u an arja'u sai sasanni ta haka daya yana bayyana fa asharqatil arja'u sai sasanni gaba daya daukar sai kambi duniya tana kewaye da bala'i da musifa sai zo sai ta duk wannan abubuwan shikenan wankashe alkarbu kuma aka tumfike aka tumfuta bakin ciki bakin ciki iyaye babu shi ba za a zo a kwace ba duk sai kaba ba za a kore ka da gidanka ba a kwace ba za a kwace ma iyalinka ba ba za a kore ka da kantinka ba ba za a zo a ci kawai saukar da bakin ba ba za a kashe maka danka ba ba za a duk wannan yayaye waye waye iyaye aka da busha do burukun sa zanna wajahu muswaddan wa huwa kadhim har an ajama ko mutun yama jama sai gaida sai ya tsauye ya bar me yasa yake fushi saboda ya fi san da na miji duk wannan bakin cikin ta ya kau magace ba mu abu ba mun ana sa ku da ban magana nawa ne matan da sun fi mazan alhaji nawa ne sun fi su tausayi sun fi sanin ya kamata sun fi su biyayya sun fi komai ko da muke so ba tsara wa annabi garke ai da ya mata ki tsara wa annabi garke da ka hu wata nasa fa inni ubahi bi mukasiratukum yawmal qiyamati ai su da ga wannan ta ai mutan ka aurar wannan ta aurar wannan wa annabi takka kada ka zo dan manzo Allah to wajen mutum 10,000 ya wani wannan fa ce ya rasulullahi wannan da kake ganin sa duk ta na duk gudun kowa ta ne a cikin al'umma ka rasulullahi kuma to mun da zo shi ta aiki gargan shi kadai ma da tartar tarfa kowa a gaban sa dokon nuku jago da to tabara ka dunya ko ba ka da kowa mutuwa malam zaka ko dunya ka ma da mutuwa zaka ko sai kuma wa ma min da fatin fil ardi illa ala llahi rizquha ya adam mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabin mubin hadithul qudus kuma annabi tayi Allah yana cewa ma min yawmi dadidin illa wa ya ati ka rizqukum kullun azki kai da zuwa ma da kowa lokacin da Allah ya fayyana wa bi qawl arabi sasannin kasa zulmun zalunci ne kawai wa zulmatu sai da shi kuma zalunci da sai duka zalunci da kuma dukun kafirci an abdullahi shi kai sallallahu alaihi wasallam ba dan rakiya ba mataimaki ba ma'agari shi kai ba ya bayyana a tsakiyar duniya shi kai matashi dan shekara 40 tak a cikin ɗan shekaru ba su bugo ba ko sha uku kun ba kana da wahala shekara 23 a wannan shekarun fa ya gama aikin ya kafa sandan sai ce ni ana taito ai al yawma aka mutu da wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam ai shikenan addini ya tuka bai rage kuma ne ya rage abinda nake hali a kisar da ni daya ne kuma in kisar abini gabar da yamma ko da arewa kowa ya bi ko yau mutum daya ya sa kowa na ku dan haka ku wannan mutum daya bashi da kishi bashi da kishi bashi da dabe da kishi shi kai ne wala nazira lahu wala sharika lahu wala shubha lahu wala kufa lahu annabi daya ne ya danna duk wani mai karanta ko kullu masu wani duk wanda ba Allah ba yana karkashin takarun Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda ba Allah ba in dai kai ba Allah bane to annabi yana kai da ka in dai kai ba Allah bane malaki ne kai ko mutum ne kai ko aljanne kai ko dabba ne kai ko tsuntsu ne kai kai dai Adam ne to kana karkashin Allah idan ku kace ba haka ba sai ka zo mu gwada
Thank you.